Sunana Mahmud amma ana kirana da Mango. A sai Shakkwatawan Shehu ba a bar mu baya ba wurin sako waƙoƙi masu daɗi na soyayya kuma da kalaman soyayya masu gansarwa wadda idan masoyi ya ji ta sai hankalin shi ya kwanta ko kuma masoyiya ta ji ta sai hankalinta ya kwanta saboda za ta san abin da ake nufi. Ga wata waka da m.nuhu ya sako mai zafi 2020 mai suna Ashe Rayuwa Ta da Ke. Muna nan zaune a Sokoto. Ku danna muna subscribe da ƙararrawa domin ku ji wannan waƙa mai daɗi. Ashe rayuwa da ke, ko ku bi mu a number wayanmu 0s0 83 39 55 40 ko kuma ku bi mu a Instagram. Ku danna mana subscribe da ƙararrawa domin jin wagga da daɗau waƙa. Ashe rayuwa da ke ta zama jini har ma da hanta, a yanzu nake tunani in baki ya zan da raina. Masoyiya mai alkunya, kin sace min zuciya, jini na keke gudana, ƙaunar kin ban amana, a duniya ban nadama, a lahira muci nama. Masoyiya zo ki, ƙaunar ke agaji. A yanzu nake tunani in baki ya zan da raina, ke nake kira kan wasa, a zucikin shige kin rata, tsakanina da ke barata, akan ki zan nuna zarrata, taɓa ki zan nuna jarumta, mai sona zan zo mu sasanta. Ƙaunar kin ban amanarta, na baki kalbi da ruhina. Ashe rayuwa da kai ta zama jini har ma da hanta, a yanzu nake tunani in ba kai ya san da raina. Amma iya nan ɗaya mun ka tsaya ba wurin waƙar soyayya ko kalaman soyayya, kai hatta da waƙar aure muna yi, muna waƙar birthday. Ga mai so ko kuma wadda ke so ko wanda ke so zai iya faɗa muna a inda yake ko ya kira mu ya gaya muna waƙar soyayya yake so ko waƙar aure ko waƙar birthday. Za mu yi musu cikin rahusa. Muna nan zaune a garin Sokoto, birnin Shehu, kuma ko cikin Sokoto unguwa muna zaune a Bafarawa Estate, wato filin jirgi tsoho. Da an faɗi Samarot za a faɗi Bafarawa Estate. Za mu yi muku waƙa cikin sauƙi da rahusa, sannan kuma za mu yi muku waƙar aure, kuma in kuna buƙata za mu je mu hauta. Kuma in waƙar birthday ma kuke so za mu yi muku ita, kuma in kuna buƙata za mu je mu hauta. Za mu yi muku ita cikin sauƙi in Allah ya so. Ku kira mu, za ku gane mu, za mu gane ku. Za ku iya kiran mu a number mu 0s0
83 39 55 40. Sai mun ji ku. Na gode. Ashe.